ka ba bayan fa ba labari wallahi saboda har yau tun safa nake gwada lambobin Allah amma yau ka har yanzu ban kama ta ba ya Allah ko da yake ga ta nan tashi za ku ci uwa. hello Domin aje gawa da na daya. Domin karɓar gawa to da na biyu. ka ilha A domin a kawo maka gawa har gida ba sai ka sha wahala ba to ka danna uku. okay anya ba ni ake kira ba kuwa Allah ko Allah ina ji lambar ka ce daga baba kai ba da mani bara an je kan ba an je karbo nan abu na dawo nan baya Ya fice. A domin aje gawa da na daya. A domin karɓar gawa to da na biyu. Kotimele. A domin kuma a kawo maka gawa har gida ba sai ka sha wahala ba to da na uku. baba ga ai ina jin wannan kayan nan naka ne na ran nan bari in je in kama ruwa Allah kuwa ka ce ni ne shegen kai ne shegen kuwa alo A domin aje gawa da na daya. eh Kuma a domin karɓar gawa ka da na biyu. ban gane ba a subhanallah A domin a kawo maka gawa ba sai ka wahal da kanka ba shi ma ka danna uku. ayo Allah na ayo Idan kuma kana so ka zamanto ɗaya daga cikin gawawwakin su ka kashe wayar hannunka. ayo Allah na ayo duniya salamu alaikum duniya ayo lahira salamu alaikum ayo Allah ayo Allah na ayo duniya salamu alaikum lahira salamu alaikum ayo lahira salamu alaikum